Assalamu alaikum ‘yan class, wannan shine darasinmu na yau Hausa, kuma topic ɗinmu shine tilon wasali. Tilon wasali. Kuma yau kwanan watan yau 29 ga watan 9 shekara ta 2019. 29 ga watan 9 shekara ta 2019. Tilon wasali. Tilon wasali shine a, I, O, U, E. A, I, O, U, E. Shine tilon wasali. Shine tilon wasali. Shi kaɗai yake ba tare da wani ba. Shi kaɗai yake ba tare da wani ba. A wajen furuci kuma, akan furta tilon wasali. Akan furta tilon wasali. Yadda yake, akan kira sa da tilon wasali da gajeren wasali. Akan kira tilon wasali da gajeren wasali. Tilon wasali shine a, I, O, U, E. Shine tilon wasali. Shine tilon wasali. Shi kaɗai yake. Shi kaɗai yake ba tare da wani ba. Ba tare da wani ba. A wajen furuci kuma, akan furta tilon wasali yadda yake. Akan furta tilon wasali yadda yake. Akan kira sa da tilon wasali. Akan kira sa da tilon wasali ko kuma gajeren wasali. So shine darasinmu na yau.